kalamin Hausa Hausha zan yi muku zaurance na daga jin wake na ka san ban yau kalmar shirme ba sama da ido aka kallo baki furtin kalma mai nauyi gashi na yi karatu ilimi na bai zamto shirme ba mai riko da amana gaskiya ba za ta yi masa kaɗan ba mai buguwa da uba ko wannan kasada ba za ta yi mai ba gashi na ɗauniya adalci na ban denawa ba gashi duka masoya kowa na so na ba ƙarya ba gashi na iya zaɓi na zaɓo bebi ba ƙarya ba wasu sun wuce layi wasu layan ma ba su farawa ba wasu sun yi karatu wasu ko ilimin ba su ma koya ba wani ya iya waka wani shirme ne a gabansa kudu ba wani ya iya isa kuma shi ɗin nan ba ɗan kowa ba komewa da zai tsayi nasa ba zai kai dogo ba ko ya sa tsani ku sani dai ba zai kamo min ba tunda na rike Allah shirka ba ta zamto aiki na ba gashi na yi karatu ilimi na bai zamto shirme ba shirkar da kuke min ku sani Allah ma bai karba ba tunda shi na yi roka ya tsare ni ga sharrin din mai duba gashi na bu uwata da ubana zance ba ƙarya ba gashi na rike sallah addu'a kullum ba zan wasa ba duk mai girman kai hali nasa wannan bai dace ba ka ji zancen banza daga bakin wofi za a yi duba to halin wasu wawaye hassada da tashi ne ku yi duba to tuni mun wuce layin yan tsirku sananin su ba su zo ba sun tuni mun iya harkar nunawa ne ba mu so mu yau ba lokaci ya nuna dan na furta ban yau shirme ba tunda na san keji girki a cikinsa ba za a yi yau ba tuwon ƙasa kuma kun san a cikin baki ba zan sanya ba rami na mugunta gina ka ɗan ka sani ɗan gadon gaba in ka yau shi da girma wata ran baka ki ka afkawa ba kai nazari kai duba addu'ar iyaye kai na duba aminu ushan waka hassada ba za ta yi min komai ba